This man! Rich watch and cup of tea, oh. Rich watch and this man. Rich watch and cup of tea, oh. Rich watch and cup of tea, oh. Then tear gas, huh? They tear gas, eh? Yeah! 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 Yawa, yeah. Ya zo shi, kai, dakata nan. A'a, wannan wani irin iskanshin banza iskanshin wofi ne. Na ba ku aiki har yanzu ba ku kammala ba. Kun kashe shi? Ba ku kashe shi ba? Kai. To ku ciro mun hanjinsa. Ku kawo hanjin za a yi amfani da shi, ‘yar Maryam tana so. A'a, har jariri kar ku bari, duk ku kace su gaba ɗaya. A'a, kar ku tura shi, zai iya cinye su gaba ɗaya ba zai kawo komai ba, kun san shege ne. A'a, aljanin kilimbutu ai iya da matsala. To ku kawo yau ku shiro min kayansa ku kawo mu za a yi amfani ‘yar Maryam tana so. Kar ku ɓata lokaci. Taho da gudu. Ai tashi. Magani ya yi aiki ko? To dama bargi mai magani, dama ina so ne maganin nan na ji wane kala aka bani. Ko maimakon na yi noma kuma duk na sassare amfanin gonan. Shi ne na zo ni. To ai kai a ranar Allah matsala aka samu. A maimakon in ɗauko maganin sha in baka alƙur'an na kurkura na ɗauko na baka. Ka san da yake suna kama. To a radun Allah na kurkura na ɗauka na baka. A maimakon in baka na sha sai na ɗauki tandun kurkura sai na baka. Da yake ka san tandun guda biyu ne a jere. Maimakon in ɗauko na sha sai na baka na kurkura. Shi yasa kuma gashi lokacin da ka zo ka same ni a cikin tashin hankali, na sa aljanu su je su aika su kai mun shirme. Da yake ka san shi wannan na kurkura, mu ne idan muka yi ruwa da mu da aljanu muke ɗan kurkurawa, muke ɗan sha, shi yasa kai kuma ka zo aka baka kaje ka sha. Ai sa'a ma ka shiga mutuwa ba ka yi. Yawwa, to yanzu ga na sha ɗin sai a je a sha. You think say they wise? Thank you.
ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka